Ku yi subscribe wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin. Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta gurfanar da wasu mutane 51 ga manema labarai da ce ta kame tana kuma zarga da aikata wasu laifuffuka daban-daban ciki har da laifin kisan kai da fyaɗe da fashi da makami da zamba cikin aminci da dai wasu laifuffukan na daban. Ku yi subscribe wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin. Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Rundunar ta ce ta kame waɗannan mutanen ne a faɗin jihar Borno da suka haɗa da wasu guda 3 da ake zarga da laifin kisan kai da kuma wasu mutane 8 da ake zarga da laifin fashi da makami da wasu mutanen guda 10 da su ma suka fada hannun jami'an 'yan sandan da kuma ake zarga da laifin satin shanu hala da wasu mutane 15 da jami'an 'yan sandan suka gurfanar da su ma ake zarga da satan latroni da ma dai wasu da ake zarga da aikata wasu laifuffukan na daban. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno ASP Edet Okonne dai ya gudanar da taron manema labarai kan wannan kame da suka yi. The command has 3 cases of culpable homicide of Melari village, Gubiyo local government area. Ya ce akwai wasu guda 3 da aka kame ana kuma zarga da laifin kisan kai kuma an kame su ne a ƙauyen Melari a ƙaramar hukumar Gubiyo. An dai ba mu daman yin magana da waɗannan mutane da ake zargan. Me kai aka kawo ka nan? Wani karamin matsala ya faru a gida. Me wani irin matsala? Irin matsala na refa haka. To kai an ce yarinya yar shekara 5. Ka san ta ne da yarinya? Gida daya muke da ita. To me ya faru har kai sha'awar yarinya yar shekara 5? Kai shekarun ka nawa da haihuwa? Kana na 19. 19. Kana da iyali ne? Da yana da iyali. Kana da iyali kuma? A ban da da iyali. To ko wani lakani aka baka cewa ka nemi yarinya karama? Gaskiya ba wani lakani. Shekarun ta nawa tukuna yarinya? Shekaran ta kaman 6 haka. Ya shekara 6? Ka taba yi ne ko kuma wannan karon ne ka fara? Wannan karon ne kawai Allah ne ya jarrabe ni. Shine ka fara? To me faru aka kawo ka? Akan ni fara abokina ne akan kurina ne sai muna fara da shi sai Allah ya murcika. Me kai masa har ya rasu? Karfe muna fara ne shi ya buga masa sanda sai na buga mar karfe. Sai ya mutu. Sai ya mutu. Zuciya ta doke ka buga mutum karfe ya mutu. Ko kuskure zuciya yana akan kurina akan ya ce mun bare bayar bane. Ya ce ba zai bayar da bashi. Bashi ne karba wurin komai. Bashi ne karba guri na. Na nawa? 5,500 ne. To zaka ji ka kashe mutum akan bashi kuma ba wani kuɗi mai yawa ba. Ba da sarrai na bayan hakan ya faru ne ban san har da zai kai daga halaka ba wallahi. Abokinka ne kuma kace? Abokina ne. Shekaran ka nawa da haihuwa? Shekara na ka 18 ko 19. Shi abokin naka ba shekaran sa nawa? Ya ta 23 haka. Me sunanka? Sunana Musa Isa ne. Daga ina ka zo? Daga Zigage na zo. Ina? Zigage Kamaru. Ina Zigage Kamaru? Kusa da banki ba. To me kai aka kawo ka nan police? Akwai wani takarda da na buga ne shine ina ba mutane 200 shine aka kama ne. Kai ka buga takardar ko kuma baka kai ka kawo? A'a buga ne kawai dai. Takardar na gaskiya ne ko kuma jabu ne? A'a jabu ne. Kake buga kana karban kudi a wurin mutane? A saman me kenan? Ma yan gudun hijira ne kowa? Ma yan gudun hijira ne. Kana ce musu me akan takardar? Akan takardar abinci za ka kawo. Kuma ka kawo musu abincin? Ba ma abin nan ba. Baka da abinci ko saboda ka yi abin hannunsu ne? Kawai dai saboda in samu abin hannunsu kawai ne. Kamar nawa ka tara wajen karban wannan kudade? Abu da na tara waje na bada 3,000 na tara. To aka yi ka shigo Najeriya kai dan Kamaru? Na dade na ai. Shekaran ka nawa yanzu kai da haihuwa? Shekara na 50 ne yanzu. Kai kada kake yi kowa ko wallahi? Wallahi babu kowa. Na kuma tambayi CSP Ibrahim Muhammad koya za su yi da wannan mutum da aka kame na bada katin jabu ganin cewa dan kasar Kamaru ne ga dai abin da ke cewa. Mun gama bincike dama abin da zamu yi mishi handover ma Immigration Department for deportation and da abin da yayi ya je can kuma sai a yi mishi hukunci. Rundunar 'yan sanda ce idan ta kammala bincikenta ta gurfanar da dukkanin waɗannan mutanen da ake zarga a gaban kuliya. Haruna Dauda biyu, muryar Amurka daga Maiduguri a Najeriya. Ku yi subscribe wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin. Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka manta ku yi liking, ku yi comment.